maganar dattawa ga su wane ga su wane ga su wane to da Allah ina son in gansu kai da Allah ina son ku ban izini zan zo in gina muku rijiyar burtsatsai a garin nan ku nuna mai inda kuke son a yi muku kawai shikenan to sai a sai kun gane sai kun gane kawai kudin nan in za su isa gina rijiyar burtsatsai kawai sai dai ka samu mai aiki ka ce to nan za ka haka in ka gama ka same ni in ba ka kudinka to wannan ya halitta baka ci ba baka ban masu ba kuma su za su amfana da abin kuma in suka amfana sai ka amfana yawa tunda wannan ba abu bane wanda aka ce sadaka ce kai a'a wani abu ne ta dauro za kai kai ko kuma ka dauka ka ba wani wanda bai sani ba yawa ka dauka ka ba wani wanda bai sani ba saboda mi saboda alhalalu ma juhila asluhu kenan kudi ne mutum yazo ya baka shike zaka ce nagode kawai ba wani bincike ba ruwanka kawai halak malak wama wajadtuhu min ghairi su'alin fakulhu abinda aka baka ba roko kai ba to ka ci shi halak malak to wannan shine ko a duba dai wani project wanda yake jama'a za su amfana shikenan su yi su amfana to wannan shine abinda malamai suka faɗa in mutum ya ga in ya karba zai iya yin wannan aikin amma in ya ga in ya karba zuciyarsa ba za ta bashi dama yi wannan aikin ba to gare ban musu can to wata wani hanin ai yafi wani hanin daga cika cutu daga ban musu shikenan ai kai baka cutu ba kawai dai zaton cewa za su taimaki addinin su ne to in shi manajan bankin kuma yayi attaqawa hauna da su fa ba shikenan ba ka huta ka huta ina zuwa da tije ina zuwa wannan magana ta fito to malam Allah kadir ya ta fito to tilas a karba ina jin maganar malamin da yake cewa tilas ai musulunci wancan bayanin da yayi shine maganar sa ta karshe ai yanzu shi alanciyar ba yana magana akan karbar su tilas bane ko kuma cikin dadin rai a'a maganar sa akan wannan entry ai su suka nema ai sai da suka ce to ya za a karbi kudi a aje su ba su haifi kudi ba ai ka'ida turawan ce suka gaya musu kuma da yake su ma'aikata yan ma'aikatan banki su yan gidan turawa ne kudi ke haifuwar kudi ai sai da yake to zai dinga bada kaza yawa bala bakar akwai wani abu ba kammala ba to ina ji bala alƙadar na'am na'am to da kuma asara ta fada kuma ya za a yi a'a ya ai musulunci bai da wannan tunda shi a wajensa duk mu'amalar da za a yi almuslimuna ala shurutihim yawa musulmai akan sharadin agreement din da aka yi tun farko wannan fa magana ce ta karfin gwamnati yawa waɗannan kuɗi ba za su mula ba ana so ne dai kawai shi babban gwamnan banki na da ya yalwata ne saboda yan arewa su samu hanyar abinci shi kuma na yanzu ya tsananta saboda yan arewa a karkade su ga barin samun hanyar abinci kawai magana kenan shi yasa aka tsananta musu to saboda haka babu zancen mula ba za su mula ba tunda gwamnati ce ko wannan gwamnatin ta tafi wata ce za ta zo a nan jihar abinda na faɗa ɗin nan shine nan ne wajen tsayawa kada a bar su a karɓa a san me za a yi da su kada a bar su a karɓa a san me za a yi da su yawa na'am a'a ai bayanin nan da ne bana zaton na bar matambaya ga mutum malam
ai abinda ake magana tunda nace al halalu ma juhila asluhu wa ma wajadtahu min ghairi su'alin fa kulhu babu wata tambaya bamban ma tambaya ba na'am malam na'am dama bayanin da kuma malam to abinda nake so karu shikka shi na'am ita DVD ko eh yawa kudin da ka aje a baka da kuma kamar an juya kuke ba wai ne da ka bayar za a ba Shi wannan kudi da ake ajewa a ajiye kawai kudin siyan dalar kuma da banza ka je a kai su a wadancan ka je suke gaskiya alhaji ani a dai na dawo da karatu baya shi bayani in za a yi akan yi bayani ne wanda in za ka yi tambaya koma cikin karatun babu ansar ai ba sai an zo ana ya galgala abubuwa ba ai kudi a wajen tunanan bature suna haihuwar kudi wannan ka'ida ce ta economy na turai amma ka'ida ta economy na musulunci kudi baya haihuwar kudi saboda haka ba a kasuwanci da bashi a musulunci ba a kasuwanci da bashi a musulunci amma a tsari na economic na turai ana kasuwanci da bashi gwamnati za banki zai bada bashi a dawo masa da kudi koda aje kudin kai ba kai kasuwanci ba in lokaci sai ka kawo banki abinda ta fada kaga ana kasuwanci da bashi a economic na turai amma economic na musulunci ba a kasuwanci da me da bashi kaga wannan magana ce waziha eh saboda ka kudin nan kawai a ce suna aje su suka sani aje su suke yi a ana ba wasu masu hannu da shuni su sarrafa su waye sani abu a cikin duhu ka gani magana ta fito a kan makalla na'am kawai wannan wani nau'i ne na kara wa mai karfi mara karfi a zare to wala maka ina jin ka sharu ne labu da minhu yawa malam abubakar to sharu ne labu da minhu saboda haka sai a dauki a khaffu darraini sai a dauki a khaffu darraini abinda yafi sauki shi za a yi alhaji ne kawai wannan harka a shige ta wannan kudi a karbe su a sanya za a yi da su kawai na'am duk wannan abin da yake jawo shi karancin amanan mutane finish alhalan ne mara ai magana ce ta security ai magana ce ta security karancin amanar mutane amma tunda kai aƙili ne rashidi dan me ba za a yi mu'amala da kai ba dan me ba za a baka kuɗi kashi ba amma saboda karancin amana ta mutane shi ya jawo suke yin irin wannan babu komai eh duka biya su shabi eh da ai kasuwanci ne akan wannan idan aka karbo kuɗin nan na interest din nan mutum ya san na interest din ne shi misali wani na kusa da ya san na interest din ne na karba sai na zo na cire wani abu a ciki tunda ba zan ci ba na bashi ya halatta shi ya ci a'a to shi gaya masa kai na interest ne an rubuta interest a jiki a dakata an rubuta interest a jiki to ai abinda shari'a take cewa al halalu ma juhila asluhu
abinda malamai suke cewa da barawo dan sane zai kawo maka kudi aka ce kawai ka ci amma idan kana kallo a kasuwa ya tafi ya rabu wani mutum ya sare za ya yanke ya ebo masa kudi ya dawo kudin suna hannunsa yace wani ga wannan da Allah sai a ina kallo ba zan ci ba amma kawai dan cewa dan sane ne ya baka kudi ba za ka ce ni sata bane tunda ba a rubuta a cikin su ba dan sane kudin sane ba a rubuta ba yanzu a ce Allah ya duk kudin da kake da su na ruwa ne ni ni shawara da nake ba ina gani kawai sai dai a dada tusawa bawan Allah ina zuwa duk abin da za a faɗa an sassa ta fito to ina zuwa eh na'am na'am misali muna da yara masu mun aiki a to ka bayyana alciya ne a ka tona kuma ka tona a kuma ai ka ai ba a tonawa ai shiru ake a ai wannan tunda dai aka ji tsarin da shari'a ta faɗa kawai sai ai shiru kawai sai ai shiru wanda ka ba wani abu kai kadai ka sani shi dai abinda zai dauka ko sadaka ce ko kyauta ce ko taimako ko agaji ko hadiya ko waye kai dai kai kadai ka sani sai Allah amma yanzu tunda ka faɗa yanzu kuma duk yaran ka wanda ka faɗa ai kuma kudin da zaka ba yaran ka in dai ba na albashi bane to ai Alhaji yar ka sa su cikin shakku ina zuwa an bai ta Alhaji yar yawa ai ba za a faɗa ba eh ba za a faɗa ba kada a faɗa nau'i ko yanayin inda za a bayar ai shiru kawai kudin nan kaza ne saboda ka yi tunanin waɗannan jihohi za ka tura su kawai ma'ana nahiyoyin inda za a abubuwan da za a yi aikin kada a gaya wa kowa tunda a jikin kudin ba rubuta za a yi ba yawa to ina zuwa na'am ina zuwa da Allah ina zuwa malam sa na'am na'am idan na karbo su na'am ina da ma'aikata da duk wanda galibi duk wanda nake kan su na'am kudin zan ba su ne ba tare da cewa ka zaka zaki to inda a shi ai abinda ake yi inda ba dai shi alciya ne ya riga ya bisa ba yanzu misalin kana da yara kawai shi kenan sai ka kira wani kaiwa ne karɓo ne je ka sai abubuwa na buƙatar ka me zai in ba godiya ba ko tambaya ba zai ba alhaji na mine ne wannan zai wata tambaya to kaga haka ake so amma yanzu tunda ka fusa to sai dai ka nufi wata nahiyar ba su ji ba to wanda ba ya ji kada ya gaya musu to na malam kadir gaskiyar magana a kar magana na'am a ja hankali dan haka ta daina abu na'am amma su masu irin wannan harkar na'am sukan gaya wa mai kaunar da su na'am ko ba ta cinikayya ko ta zamanta na'am wane ne ta abuwa ko wasu kudi ga irin su ga irin su eh amma tun da ni gani cewa kana so dan karbo maka wani abu a ciki sukan yi haka to in yayi shi wancan ya karbo aka bashi wuta balbal wanda aka gayawa ya sani ya ce a kawo su to wuta balbal yawwa ma jihila ta kauce yawwa ma alaciya ne ma jihila ta kauce ma jihila ta kauce to waye a can wajen wani yana ta kokarin tambaya can wajen to malam Alhaji Hassan ku bar shi mana Alhaji ku bar shi da Allah ya labe na Alhaji Hassan na'am eh a'a ai ɗansa da ya karɓa ɗayan abu biyu ne in ma ya yi wannan abin da shari'a ta faɗa ko kuma wuta balbal tun da ya san kuɗin interest ne in ya ci wuta balbal
idan kuma waccan hikima da aka faɗa ya je yayi ya taimaka wa addinin Allah da bayin Allah alhalalu ma juhila asluhu halal abinda baka san inda ya fito ba shine halal shikenan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.